wasallam cewa makwabta suna da yawa amma a cikin su waye girman haƙƙi. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan wanda ga ɗakin ki ga nata ko ga bangon ɗakin ki ga nata ko ga shiyar ta ga taki, idan shiya an samu aka kai. Duk sanda ne magana shiya musamman in naga yan maza na gita ga ƴaƴana matasa ba zan wuce wurin ba sai na yi magana. ƴaƴana matasa muna fatar ku hiddo ƴaƴayenmu daga ƙangin da mu muka shiga ciki. Wata malama tana cewa duk a jera mu 'yan shaguna, to da Allah kar ku rika jera mu musurukan mu a 'yan shaguna. Fatan mu ku rika yi ma kowace mace abin da ake ce ma bait, shine alal akalli ta zama tana da ɗaki da falo da ɗan urzab ɗaki ko naka ko na 'ya'yanta ko na baki da ɗan kewayenta da kicin. Ko ba su ji? Ke kin je wurin kin ji ana ji? To ina ganin kila yanzu za a samu maslaha in an rike waccan kofa. Ni ina ganin rashin rike kofar ne. Sannan kuma ina roƙon da Allah waɗanda ke da haƙƙin tado injin din nan su tado. An tara? An kunna su AC din? To ku tambayi principal inda suna da ƙarin irin wannan fankai sai a ƙara, musamman don in su malam din suka zo su ma suna da buƙatar iskan nan sama. To da masu jin zahi da sauransu duk muna fata a saurara, za a samu sauki yanzu an tada injin. Ina magana wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce makwabcin da ya yi kusa da kai. Shi yasa nike amfani da wannan ni kuma wurin saka mamu ban haɗu sunan ba a cikin makwabta ta kusan ma. A takaicen takaicewa ina son in kira mu zuwa ga cewa manzo sallallahu alaihi wasallam wurin nuna girman kima da darajar makwabci sai da ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kima da darajar makwabci ga makwabci yace hurmatul jari alal jari ka hurmatu ummihi. Kimar da darajar da girman darajar makwabci ga makwabcin shi kamar darajar mahaifiyarka ne. Naka in kin san darajar ina ko baba ko mama ta gida sai muga kina kimantawa da darata makwabta, kuma kimantawa da darata makwabtan nan za ta faro ne daga nan cikin gidanku. Ke kuma yar uwata uwa yaya, ina kiran ki ga cewa ki ji tsoron Allah, kar ki haramta ma 'ya'yanki rahama a duniya, ki haramta masu rahama a lahira. Dan da ko dan tasha ne, ina ce dan tasha kun sa abin da nake nihi ba dan kamasho ba. Da ko da ba dan kirki bane yana defending mahaifiyar shi, bari a ce in dan kirki kika haifa. Dan wanda kike so shi yake so, wanda kike girmamawa shi yake girmamawa, wanda kike daratawa shi yake daratawa, wanda kike mutuntawa shi yake mutuntawa. Daga in kika zidda mutuncin abokiyar zamanki to ba zai ga mutuncinta ba, ba kuma zai so 'ya'yanta ba. Kin ga tun sannan kin ja layin yanke zumunta, kenan kin ja layin rahama te nesa da ku, ko da kun samu ta duniya sai dai a matsayin istidraji. Ku dan taba ta lala mai kamar sake, in an isa lahira a gane matsala. Ke mai sabon Allah tun wurin rabuwar shi da duniya yake gane inda za shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu nema ma kan mu sauki da rangwami. Allah ya mana jagora. Yan uwa musulmi, kaɗan kenan dangane da makwabtaka, kaɗan kenan dangane da makwabtaka. Sai mu gangara a zuwa ga ɗabi'a, mu gangara zuwa ga ɗabi'a, hudda da ainihin ɗabi'un da muke hudda da mutane da kuma waɗanda muke mu'amala da shi kan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kamunan da su babban kamanni da matsakaita ƙannena da 'yan matasa 'ya'ya da jikoki 'yan mata, dukanmu a cikin tsari da hijabi. Amma kar ki je ki tari kila fiye da rabin wannan taron idan za shi wurin biki, wanda ni ban san irin abin da muka ɗauki biki ba a yau, wanda na sha yi mamu tambaya kuma amsa ta kwara ɗaya ce: aure ibada ne. Ansa shi ne aure ibada ce. Idan ibada ce me yasa take shan bamban daga gari zuwa gari, daga gida zuwa gida, daga unguwa zuwa unguwa, daga al'umma zuwa al'umma?
bukukuwan hausa tintini an rasa inda za a saka su, don za ki gansu wasu bukukuwan kiristanci, wasu in ana yi yahudanci, wasu in ana yi maguzanci, ƙauyanci, birnanci, gashi nan dai. Biki na ƙasar hausa a yau ba a iya yi mashi mahalli a masaka. Allah ne ya kawo agaji da gudunmuwa ta taimakon shi, ya ba ɗiyarki miji ko ya ba ɗanki mata. A wannan lokacin da ake daɗewa matasa ba su samu yadda za su yi ba, balle har su ce su yi aure. A wannan lokacin da in kika tare hanyar WTC da duk sauran makarantu kika 'yan mata na ɗirarowa, za ki san cewa lallai akwai taimakon ubangiji ga wadda diyarta ta samu miji a wannan iskan mai kadawa. Amma sai ki tadda maimakon godiya ga Allah a irin wannan fagen sai su ci gaba da tsokanar Allah faɗa wajen tsawon kwana 7, kuma sun san sun yi kaɗa, sun yi yanzu, sun san sun yi kaɗa kuma sun yi yanzu da hoto. Sai ki tadda cewa duk wani lungu na yadda za a yi a saba ma Allah subhanahu ta'ala shi ake bincike a wurin wannan harkar bikin. To dangane da harkar biki ba komi zan magana akan shi ba, face ainihin matan biki da 'yan matan suke face shiga da matan biki da 'yan matan biki suke yi. Don saboda yin nisanmu da makaranta, wata baiwar Allah ana magana hijabi sai ta ce ita ta ɗauka minen cikin ɗabi'un hausawa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da nake son kawai in to ba albarkacin baki na akan shi shine ki sani yadda Allah subhanahu wataala ya ce ai sallah ai azumi cikin alkur'ani mai girma, haka Allah subhanahu wataala yayi umarnin mata su suturta jikinsu, mata su yi sutura ga jikinsu, su sanya hijabi. Har sai da Allah subhanahu wataala ya magana dalla yana cewa ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma matanka, ka gaya ma 'ya'yanka, ka gaya ma matan muminai. Don haka mara hijabi in mun ganta tambari ta dora ma kanta cewa ita kan ba cikin muminai take ba, ita ba cikin muminai take ba. Ina fatan mun gane. Idan da ciki take da ta yarda da dokar Allah ta cewa a suturta jiki. Haka shedan kuma duk sanda aka ce ga abu za a yi don Allah sai ya kawo kuma wani abubuwan kala kuma sai a biye mashi. Hijabi sai kin samu yadi mai faɗi kuma mai kauri, ban ce maki sai kin ɗinke ya zama a baya ba. Lafaya kikai da shi, gyale kikai da shi, ya zama dai mai faɗi kuma mai kaurin saƙa wanda zai iya rihe ki, ya rihe kwalliyarki duka, kwalliyarki ta halitta, dirin bayanki, ainihin shef ɗin jikinki, ainihin tudun gabanki da sauran makamantansu zuwa kuma kwalliyar da kika yi ta zananki, 'yan hannunki da sarƙaki da ɗan kunnanki da abin da ya kama da shi. Yana daga cikin sharɗan shi kai ya kasance tufa alfarma. Haka in kin sa lafaya har yanzu baki sanya lafaya, ina ce lafaya kin ɗauko lafaya mai kwalliya, lafaya les ta 5,000, wata ta 3,000, wata ta 50,000, wata ta 500 ma za ta sa saboda ta isa. Har yanzu ba hijabi kika yi ba, kwalliya dai kika yi mu gani. Wata suna ɗauka after dress ta ishe ta sutura, wanda idan ta cika sharuɗan sai mu ce ta isa. Shine ta kasance mai hwaɗi, duk inda zaki muskuta ba a ganin ainihin yadda kike muskutawai. Ta kasance ba ta da kwalliya. 'Yan Najeriya duk inda ake sanya lafaya, ake sanya after dress, a yi mamu show da ita, a inda ake saida ta zaki dadda cike take da kwalliya, daga gabanta har kasanta da su hannuwanta da abin da ya kama da haka. Sharadin hijabi kar ya zama shi kanshi kwalliya ne, kai ya zama yana da kwalliya. Na haka tuntuni nake fatan mu koya ma duk masu sai da yadudduka su daina ɗauko mu yadudduka masu roɗi-roɗi. Filan yadi ake sawa, yadin da ba shi da wani zane. Ina fata an gane. Allah ya mana jagora, ya kasance ba ya da turare. Na haka mace ba ta shawa turare, tana lillika turare dai a wuraren da za a hana ta yi tsami ko tewari. Wannan kenan, wannan dangane da ubangijinmu ne. In kin ki sa hijabi baki ma kowa laifi ba sai ubangijin da ya halicce ki. Shi ko Allah subhanahu wataala ya ce ya bada dama ne, amma fa akwai ranar da zai kama mutum.
dan da duk Allah ya ce ki kwana lahira in kwana lahira ran nan duniya mu ta tashi komai muke cin ta da cinke sai mun batta. Ina fatan mun gane. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu koma ga ɗabi'u na huɗa da mutane wanda su ma sun ba da gudunmawa. Ka kumanta gaban maganar mu shine muna da arziki Najeriya, me yasa muka samu shamaki tsakaninmu da arzikin Najeriya? Me yasa arzikin Najeriya ya ki tuwa ga 'yan Najeriya? Ga su masu lissafi kullum in suka buga sai su ce maki da za a bada miliyan 1 ga duk yawan 'yan Najeriya a bayan kwana 7, wasu su ce maki ma a din rana za ta iya isa. Me yasa ko 10,000 ba ta iso maki kullum ko a wata? Ina fata an gane. Da haka dalilan muke bi mu gyara. Mun faro daga magana ba mu son 'yan uwanmu da alkhairi, shi yasa sai Allah ya rike alkhairin duka. Muka gangaro ga maganar zumunci wanda ita ta kusa gab da kai, wanda kuka hada jini, ga kuma kasancewa ku dukkan ku musulmi. Muka gangaro ga maganar makwabtaka, to yanzu sai muka gangaro ga maganar ɗabi'ar da muke hudda da mutane, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sha tabbatar da cewa an tambaye shi wata rana ya ce albirru husnul khuluq. Idan ana magana da'a sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da'a ita ce kyakkyawar ɗabi'a. Ina matan aure da Allah ga da'a a daina sayan maganin da'a mai sa kansa. Mata, yaran mata a daina sayan maganin da'a, a yi da'a a huta. Mata a daina neman kayace-kayacen da'a, a rika zumunci da kudin sayan maganin da'a, a yi da'a a huta. Albiru shine mi husnul khuluq, abinda ake ce ma da'a kyakkyawar ɗabi'a. Ki rike ta ki gani gidan, kowa ke gidan sai Allah ya dora ki samanta. Ainan dai kike so ko har shi mai gidan sai ya bi. In dai da'a zaki, in dai zaki da'a kuma sai ki tadda an haɗe an ji daɗi a duniya, a kuma haɗe a ji daɗi a lahira. Yar uwa musulma, idan aka koma lahira kuma a wani ingantaccen hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in asqalu alal minzani min khuluqil hasan. Baki da wani abin da ya kai girman kyakkyawar ɗabi'a, girman nauyin kyakkyawar ɗabi'a akan ma'auni idan an je lahira. Alqur'ani ya tabbatar mamu da cewa fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Waɗanda ma'aunansu na lahira suka yi nauyi ɓangaren aiki na lada, to waɗannan su ke cikin rayuwa yardadda. In kina neman 'yan aljanna su ne. To sai ga albishir daga manzon rahama, bakin da baya ƙarya, wanda in yayi magana ba komai bane in huwa illa wahayu yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mamu da babban murya cewa mi babu abin da ya kai nauyin kyakkyawar ɗabi'a akan ma'auni idan an je lahira. Mun gane da wannan? Da haka don Allah yan uwa musulmi mu daina jahiltar lahira, mu zama har muna yin sakauci ga abin da zai ba mu damar dacewa idan an je lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa yana daga cikin wurare masu hadarin gaskiya, masu tashin hankali da bala'i cikakke idan an je lahira, sanda ka iso da kayanka na nauyi ga ma'auni na adalci za a auna maka kayanka. To sai aka ce miki ga abin da zai kara ma wannan ma'aunin nauyi, wanda shine kubutaki ma'auninki na dada yayi nauyi. Tunda waje ɗaya gudar ayat sai ta ce wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Amma wanda ma'aunan shi na lada suka yi sakwat ba nauyi, to wannan uwar shi ita ce wuta hawiya. Wani malami yana cewa uwar dan wuta in ta rungume shi narkewa yake kaman kin sa cingam a wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi mutum ya zama uwar shi ita ce hawiya idan ma'aunin shi na lada babu komai? To manzo sallallahu alaihi wasallam ya nema mu talla, ya nema mu yayi kuwa, ya nema mu sanarwa da cewa baki da abin da ya kai girman ladar kyakkyawan ɗabi'a akan ma'auni. Don haka wanda duk ya gyara cikin sani yake, wanda ya ɓata ma ya sani yake kayan shi. Idan kin tashi a matsayinki ta wadda ta yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin amince gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa ba mai sa a yi ko a bari sai Allah. To ki kokari ki bi dokar Allah wurin mu'amala ga baki dayanta.
tashin farko idan zaki magana ki rika faɗin alkhairi. Tashin farko idan zaki magana ki rika yi ma bakin ki linzami, ki bi formula wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada, dan baki da inda za a fara samun tushen muguwar ɗabi'a kamar ta bangaren magana. Don girman Allah yan uwana mata, bakunan mu su rika faɗin alkhairi, su rika fatan alkhairi. Kar mu manta Allah subhanahu wataala ya ce ana inda zanna abdi bi. In kana tsammanin Allah zai maka alkhairi zai maka, idan ka tama kanka tattalin sharri zaka samu shi zaka haɗe da shi, na uzu billahi. Formula da manzon Allah ya bada sallallahu alaihi wasallam ta magana, kin santa na santa, da an hado kawo hadisin sai mu ida tare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira falyakul khairan, falyakul khairan, falyakul khairan. Mutum ya faɗa alkhairi ko kuma ya yi gom. Ko da yaushe ina tambaya, amma tun da yau ga taron da na san duk kowane sashe na Katsina an taho, tambaya ta a nan, don Allah kun taɓa ganin wadda dan bata faɗi ba ta mutu? O ta kan kamu da cuta hawan jini dan bata faɗi ba? O ciwon suga ke kama ka? Lahiya lau dan kayi shiru ba matsala ko? To me yasa ba mu yin shirin? Ko sharri ne sai mu ce sai mun tofas? Sai ki ta tana aini sai da na'ama ya ta ciki na, ko ta bigi kawa ko ta bigi abin da ta ga dama ta ce ai duk wanda ya man kankara sai ne mashi na icce. Ba wurin arziki ba take magana, tana magana wurin abin tsiya. An mata kankara na abin tsiya, ita ta mai da na icce. Shi ko Allah subhanahu wataala cewa ya fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma itada alaikum. Karshe aka ce da haƙuda an sa tsoron Allah an yi haƙuri da shi ya hima. Wanda duk ya maka mugun abu to kaɗan yi mashi mugun abu kwatankwacin yadda ya maka. Da haka in ta zage ki sai ki maida mata irin wanda ta maki. Amma sai ki tadda musamman mu Katsinawa mu ji tsoron Allah. Ba double ba triple zagi muke yi. Triple zagi. Sai ki ji ta haihuwa 'yan uku na zagi gaba ɗaya. Wanda an ce ana ware raba zunubin zagi ne idan an kai maka ɗaya ka maido biyu. Hatta kai in ana neman tambarin Katsina sai a ce da kaji rantsuwa ko zagi su ne. To gani ga ku ‘ya'yana matasa, na kyala ƙawaye na ba sai na yi da su ba. Ku da kuke tasowa yanzu ku wanke wannan tambarin, a goge shi, a wanke shi tas, a cire shi daga jikin Katsinawa. Wane na zagi da yawan rantsuwa? Bangaren zagi mun san abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya zagi iyayen wani to ya tabbatar da cewa daidai yake da ya tada iyayen shi ya dinga zunduma masu zagi. Na haka dan wata ta zagi nata sai ki ce ke sai kin rama? O ku tai tare? Me yasa muke musun azabar Allah ne? Dan musu ne, gardama muke da azabar Allah. Da mun yadda akwai azabar Allah a wurin in kai zagi da ba mu ci gaba da yi ba. Nikan kwatanta cewa da za a ce a saka wanda kake ganin yayi mugun abin da sai ka rama, a saka shi daki a yayyawa wuta da fetur a sa mashi, zaka shiga? Zaka shiga? O azabar Allah ce ba a yadda za a tadda ta ba? Yawan rantsuwa ba Bahaushe ne kadai, musamman kuma in an iso Katsinan mu zaki tadda duk abin da mutum zai waɗi sai yayi rantsuwa. Wancan kin ci tuwo? Wallahi tallahi na ci tuwo. To wake neman rantsuwa a nan wurin? Ina dan bebi yake? Wallahi tallahi tana gida. Ba ɗaya ba, rantsuwa ma ba a yin ɗaya, sai double. To manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya sabka mashi da aya cewa wala tudi kullu halafin muhinun, kar ka bi dukkan mai yawan rantsuwa. Don me? Wulakantacce ne. Ashe in ka ga mai yawan rantsuwa tambarin wulakanci ke tare da shi. Jama'a mun gane da wannan? Allah ya taimake mu. Wa mal ilmu illa al amal. Duk abin da ka sani ba komai bane ilimin face sai ka aikata. Dan haka Allah ya taimake mu rika tuna wannan aya, kan mu shiga cikin wulakantacce a duniya, mu tadda mu cikin taron wulakantacce in an je lahira ta hanyar yawan rantsuwa babu dalili. Jama'a mun gane? Allah ya kara mana tsoron shi. Muna magana baki, dan haka bakin ki ya faɗa alkhairi ko kuma ya yi shiru, haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Musamman wannan guguwar ta siyasa mai kadawa a Najeriya,
kowa yana haihuwar labarin da ya ga dama ya faɗi ya tura ta abin da ake kira social media. Kawai wata danta ta dama mutane hankali, wata dan ta rikita mutane, wata dan a ce ta burge. To ki ji tsoron Allah, ki tsaya ma wannan formular da manzon Allah ya bada sallallahu alaihi wasallam ta cewa ni idan za ka faɗi ka faɗi alkhairi. Yana daga cikin abin da kika faɗa, abin da kika rubuta da ainihin script na ainihin faifan wayarki kika tura ma duniya, ki faɗi alkhairi. In ba haka ba ki yi gum ya hiye maki khairan a nan duniya da kuma idan an isa lahirai. Don haka kuma mu rika fata na alkhairi, mu rika fatan alkhairi ga al'umma ga baki daya, musamman mata muke mu'amala da 'ya'ya hiye da ubanninsu. Duk wata kalmar da kika san ba ta da kyau, kar ki jefi ɗanki ko ɗiyarki ko ɗan waninki da shi. Sai ki ji wata ɗan ta burge ta za ta yi, amma in ta kalle shi zai ta dariya ta ce shakiyi. Unzuri ila kalimati shakiyi, ma'anarta wanda ya rasa arziki a duniya ya je lahira ya tada ba shi da arzikin komai. Tintirin matsiyaci duniya da lahira shine shakiyi ya uwa. Haka ke fatan ya zama? Shi yasa ga sunan zaki gansu suna ta shaye-shaye da kashe-kashe da fadace-fadace tsirara kan hanya, kowa yana kallo saboda duk iyayensu sun la'ance su, sun lalata su da bakunansu. Da haka ina fatar iyayen 'ya'ya kusan cewa tarbiyya aiki ne mai girma. Bakunan ku suna da gudunmawa a wurin tarbiyya. Kusan cewa ya za ku ainihin rika fuskantar 'ya'yanku da kalmomi. 'Yan uwa musulmi ma ya za ku rika fuskantar su da kalmomi. Yanzu ana gaba sabuwar gwamnati, da Allah a taimake ta da addu'a da fatan alkhairi, ba da an fara ba a rika cewa dama mun san za a yi kaza. Ina fata an gane kalmomi na bakunan mutane yana da tasiri kwarai ga rayuwarsu. Haka ina fata Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon kiyaye harsunan mu, domin Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa da cin riba abinda harsunan za su faɗa. Ɗazu na yi maganar social media, bai kamata in ƙetare ta ba face na ɗan yi tsokaci komin kankanta shi dangane da ɓannan lokacin da ake a yau akan waɗannan fayafayen wayoyin da abin da ya kama da su. Ina son in tuna ma kaina cewa mutum ba komi bane mutum face abin da ake ce ma lokacin rayuwar shi. Wani mai hikima ya siffata rayuwa da cewa doki ne ƙato. Idan jariri ya iso duniya sai a ɗora shi akan wannan dokin na rayuwa, sai ya ce dokin zai ci gaba da gudun da dokin yake yi, ya ce ba'idun anid duniya qaribun ilal qabari. Dokin iya kwala da gudu kullun nesa yake da duniya, yana yin kusa da kabari. Dokin rayuwa ba zai daina gudu ba har sai ya tsunduma wannan mai rayuwa cikin kabari, sannan gudun shi ya tsaya. A takaicewa ina son in jawo hankalinmu cewa rayuwarmu ita ce mu kanmu, da rayuwa ta kare babu sauran abin da ya tsora sai tsoka da ƙashi. To Allah ya mana jagora. Ina mu albishir da isowa babban malaminmu, da fatan Allah ya datar da mu da rahamar shi. من
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان هوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan babban ɗakin taro multipurpose hall a kuma cikin wannan babban birni na Katsina ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin musulunci, lakca ta musamman da aka shirya saboda 'yan uwa da iyaye mata. Na'am, ga alama speaker ta yi ƙara da yawa sai an dan rage. Jiya an gabatar da wa'azi wa maza da daddare a masallacin Kandahar, kuma aka ga akwai maslaha su ma iyaye mata a tara su a musu nasiha. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Alarama a cikin suratul ahzab
idan ka tafi can kusa da bakin boda can wajen ƙarshen surar sai Allah maɗaukakin sarki ya ce yana kira zuwa ga masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا نعم يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله مدوكاكين سركي yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda suka yi imani Allah ya ce ittaqullah ku kiyaye dokokin Allah. Malamai suka ce saboda muhimmancin wannan aya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanya ta cikin kudubatul haja, wannan shahararriyar addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce annabi yakan yi ta a wajen ɗaurin aure, yakan yi ta a wajen kuduba ta juma'a, yakan yi ta a manasabobi da dama idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi jawabi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda suka yi imani ittaqullaha ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin Allah wa qulu qawlan sadida. Idan za ku yi magana kuma ku tabbatar da kun faɗi magana wacce take daidai. Malamai suka ce da aka ce ya ku waɗanda suka yi imani maza sun shiga mata ma sun shiga matukar sun kasance masu imani. Kenan yar uwa duk lokacin da kika bude baki zaki magana ki tabbatar da abin da zaki faɗa daidai ne, ki tabbatar da abin da zaki faɗa gaskiya ne. Karki yadda ki bude baki ki wani sharri, karki yadda ki bude baki ki wata sharri, karki yadda ki bude bakinki labarin da baki tabbatar ba, baki san hawa ba, baki san gangara ba, ki tsaya ki kitsa ki shirya kamar da ke aka yi. Karki yadda ki zama kanwa uwar gami, baki da aiki banda kulla bala'i da hada husuma a cikin al'umma. Duk kalmar da kika faɗa karki ɗauka an gama, ba a gama ba. Akwai mala'iku da Allah ya aje duk abin da kika faɗa su rubuta. Wayannan mala'iku alqur'ani mai girma ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Allah madaukin sarki ya ce wa inna alaikum lalle ku sani akan ku lahafizin akwai masu kiyayewa. Su wane ne waɗannan masu kiyayewa? Allah ya ce kiraman, wasu mala'iku ne masu daraja, sannan katibi na sakatarori ne waɗanda suke rubutu, kuma ya alamuna ma taf'alun, duk abin da kuka aikata suna sani, don ba yaren da ba sa ji a duniya. In kin yi da Hausa ya iya Hausa zai rubuta, in kin yi da Fulatanci zai rubuta, in kin yi gulma da Barbarci zai rubuta, in kin yi da Yarabanci ko da Inyamuranci ko da Nufanci ko da Naijadaltanci ko da wani irin yare a duniya kika yi magana, ya alamuna ma taf'alun, ba abin da zaki faɗa waɗanda ba su sani ba. Yar uwa, yayin da kika samu daba ta hira, kin ci kin koshi kin harda kafafu basket mouse, kin buɗe baki kina sharara labari, ki san abin da zaki rinka faɗa, kuma ki rinka faɗa a hankali don mala'iku su samu damar rubutawa. Duk abin da kika faɗa wa'annan mala'iku subscribers ne. Qur'ani mai girma ya ce iz yatalaqqal mutalaqiyani Allah ya ce il yatalaqqal mutalaqiyani, yayin da masu gamuwa guda biyu suka gamu, anil yamini a gefen dama wa an shimali haka kuma a gefen hagu, qa'id a zaune. Malamai suka ce ai anil yamini qa'id wa an shimali qa'id, sai aka shafe qa'id guda daya aka ce anil yamini wa an shimali qa'id. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, babu wata magana da za a furta
illa ladaihi face tare da mai furta wannan kalma yayin da zai furta ta raqibun akwai wani mala'ika wanda yake lura, yake ainihin gadi, yake sauraron abin da ake faɗa, atid wanda kuma yana wurin baya barin wurin, duk inda kake yana tare da kai, saboda haka duk abin da ka faɗa wannan mala'ika yana rubutawa. Kenan yar uwa ashe yana da hatsari kwarai da gaske ki zauna tare da mai gida ki kulla wa kishiya sharri saboda kina gabata nan, ki saurari sakamakon ki a ranar tashin alkiyama. Ki zauna ki kulla wa matar ɗanki sharri a wajen ɗanki saboda kawai ba kya ƙaunata, ke sai kin raba sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An rubuta ba wai ke kika haife shi ba, kar ki ɗauka wannan zai kubutar da ke a gaban Allah. Kin yi sharri ga wacce bata ji ba bata gani ba, ke ki saurari sakamakon ki ranar tashin alkiyama. Yayin da zaki zauna da mai gida ki kulla wa ɗan kishiya sharri, kin kulla sharri kin kori uwarsa, sannan shi ma ba za ki bar shi ya zauna a lafiya a gidan ba. Kin sanya da za ki kulla masa sharri wajen babansa domin ki haɗa rigima tsakanin uba da ɗa, kuma kin san ƙarya kike sharri kike kullawa. Akwai mala'ikun da ke rubutawa in ji Allah, ki saurari sakamakon ki ranar tashin alkiyama. Yayin da za ki zauna kina gulmar wacce bata ji ba bata gani ba, shaci faɗi duk abin da ke ga dama ke ɓantaro ki faɗa, to ki saurara akwai mala'ikun da ke rubutawa, ki saurari sakamakon ki a ranar tashin alkiyama. a fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan na'am أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن أهدا to me Allah ya ce a fada سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا Allah ya ce a fara'aita alladhi kafara bi ayatina, baka ga wannan kafiri da ya rayu a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kafirce wa ayoyinmu in ji Allah, wa ƙala kuma sannan yake cewa la'uta yanna malan wa walada, yadda nake mai kuɗi da dukiya da yaya nan duniya, in an je lahira ma dole Allah ya bani kuɗi, dole ya bani yaya, in yaƙi kuma mu ne yan iskan lahira, mun san yadda zamu yi wa Allah juyin mulki a filin kiyama. a fara'aita alladhi kafara bi ayatina, ku ji wani kafiri wanda kafircin sa ya girma, wa qala la'uta yanna malan wa walada, sai Allah ya ce attala al-ghaib, shin wannan kafiri wai yana da ilimin gaibi ne, ya tsinkayi gaibi ne har ya gane Allah zai bashi dukiya da yaya a lahira? Amitta kaza inda rahmani ahada, ko akwai alƙawarin da ya riko tare da Allah mai rahama cewa an je lahira za a masa wannan? Allah ya ce kalla, a'a ba haka lamarin yake ba, sanaktubu ma yaqulu, da sannu za mu rubuta abin da wannan kafiri yake faɗa, wa namuddu lahu min al'azabi madda, in kiyama ta tsaya mun rinka ƙara masa balbalin bala'i na azaba a wutar jahannama in ji Allah. Allah ya ce ana rubutawa, kamar yadda wannan kafirin ya faɗa aka rubuta, ke ma in kin faɗa sai an rubuta. Haza kitabuna yandiku alaikum, هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. Allah madaukakin sarki ya ce haza kitabuna, wannan littafin mu ne in ji Allah madaukakin sarki. Wannan littafi yantiqu alaikum bil haqq, yana furci a gare ku da gaskiya. Allah madaukin sarki yace haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, sai Allah yace inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malu, lalle mu mun kasance muna rubuta duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wani littafi ne wannan wanda yake magana akan ku da gaskiya? Wasu malamai suka ce littafin shine alqur'ani mai girma, wasu malamai suka ce a ƙarshen ayar ita ta nuna mana littafin, domin ƙarshen ayar Allah maɗaukin sarki ya ce inna lalle mu kunna mun kasance nastansiku muna rubuta ma kuntum ta'maluna, abinda kuka kasance kuke aikatawa. Suka ce to shine littafin da ake rubuta abinda kika aikata a duniya, sai kiyama ta tsaya a miƙo maki ki rinka karantawa. Wallahi za ku ga wata ta karanta littafin, tana karantawa tana fashewa da kuka, ashe ƙaryar da nairan nan ma an rubuta, laifin da muka haɗu da hadiza muka yi wa ramatu ashe a rubuta, ashe ran da muka yi gulman ta sallah shi ma yana nan a rubuce, ran da aka yi kuskus da kuskus da kuskus duk yana nan a rubuce. Ga littafin a hannu da tana karantawa, sanda anan duniya take ta zuba labari ta dauka ba matsala, kaga ta sake baki malam tana zuba surutu sai ka ce an sa mata batir, kuma ƙarya take.
wata fahim tana labari za ka ɗauka da sitambar janareto take aiki. Allah ka gafarta mana. Aisha radiyallahu anha ta ji wasu suna ta zuba surutu a kofar gida, ra ai an yi sai irin labarin da na teburin mai shayi. Kun san in kana so ka ji ƙarya to je ka teburin mai shayi. Kai wani da ya zo da an hada masa shayi ya kurba ya kora sai ya ce alhaji na ta'ala dukkan tsinan nan babu wanda ya kulla sharri kasu dauka ba a sani ba. Am ya hasabuna anna la nasma'u sirrahum zaka ga mace a cikin daki tana tare da yaya tana tare da yaranta sai kawarta ta shigo tana faɗawa Ramatu kai yaran nan ku fa matsalar ku kenan kullum kuna zaune gindin mutane ku tashi ku fita waje. Ta kori yara saboda me gulma za ta yi ko ba shine dalili ba. Da Qur'ani za ta dora wa Ramatu za ta kori yara me yasa ta kore su sharri za ta kulla. Allah ya ce to bari a tambaye su wayannan masu kadaita domin su kulla wasu sharri. Allah ya ce ami hasabuna shin ko suna tsammani ne anna la nasma'u sirrahum mu ba ma jin sirrin da suka kulle kofa wannan kuskus din da ake a cikin daki aka kulle kofa ake yi samun tsegumi ya fi samun sisi. Allah ya ce wai kuna tsammanin ba mu ji ne in ji Allah. Allah yana ji ko baya ji? In ki yadda Allah yana ji ki san abin da zaki rinka faɗa. Allah ya ce bala haka lamarin yake in ji Allah. Allah ya ce wa rusuluna akwai 'yan aikanmu manzanninmu su ne mala'iku. Wa rusuluna ladaihim yayin da kuka kulle kofa kuna kulle sharri ana kuskus ana gutsuri tsoma ana tsuguni tashi ana kulle ana tsugunne ana kinbibi ana kitififi ana kutu balbal. To karki dauka matsalar ta kare a kin rufe amma suna ciki da su aka rufe. Wa rusuluna Allah ya ce akwai 'yan aikanmu ladaihim tare da su wayannan da suka kulle kofa ana kulle menene aikin wayannan 'yan aika menene aikin wayannan mala'iku? Allah ya ce yaktubuna suna rubutawa duk abin da aka faɗa suna rubutawa sai ranar tashin alkiyama a ɗauko rubutun a danka miki a ce karanta da kanki iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma Allah ya ce karanta littafin ka da kanka kai da kanka kai wa kanka hisabi inji Allah madaukin sarki. Wallahi akwai wacce tana gama karanta littafin ita da kanta za ta tambaya ina hanyar tafiya wutar jahannama saboda ta san makomarta kenan ba sai ta jira wani mala'ika ya zo ya mangare ta ba. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda suka yi imani ittaqullaha ku kiyaye dokokin Allah wa qulu qawlan sadida sannan in za ku faɗi magana wacce take daidai inji Allah madaukakin sarki. Me Allah zai musu in sun faɗi magana ta gaskiya ala rama na'am Allah ya ce idan kun faɗi gaskiya duk lokacin da za ku yi magana to yuslih lakum a'malakum Allah zai gyara muku lamurranku. Da wannan yasa hoye maka tewa 'yan siyasa wa'azi. Dan siyasa in ya hau mimbarin siyasa zai yi campaign wa mai gidansa ko dan jam'iyyarsa ko wanda yake so to kowace ƙarya zai iya yi wajen yaba shi. Ya ce mutumin Allah ne bawan Allah ne na kwarai mai tsoron Allah mai takawa bai taba sata dukiyar jama'a ba kuma kungurmin barawo ne. Yana faruwa ko bai faruwa? Akwai wani dan siyasa a nan Najeriya da ya miƙe yana wasa wanda yake wasawa dan takararsa wai sai yake cewa wai shi ya tabbatar da Allah zai ƙara turo wani annabi nan gaba. Ya ce to da mai gida kai Allah zai turo domin duk quality da mutum zai hada Allah ya mai da shi annabi babu wanda baka da shi. Wannan ya sha tafi karfin cikinsa ko bai sha tafi karfin cikinsa ba? Kaji wani bala'i ya sha tafi karfin cikinsa. Allah ka gafarta mana. Wai wannan washi ne wai wannan campaign ne. Allah ya ce yuslih lakum a'malakum Allah zai gyara muku ayyukanku ya gyara muku lamurranku wa yaghfir lakum dhunubakum sannan ya gafarta muku zunubanku. Sai Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu duk wanda ya da'a ga Allah ya da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Allah ya ce faqad faza fawzan azima, to wannan ya samu rabo mai girma. Allahumma ja'alna min al-faizina fawzan azima. Allah ka sa muna cikin masu samun rabo mai girma. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha. to ya aka yi, وحملها الإنسان me ya jawo masa? إنه كان ظلوما جهولا. Allah maɗaukin sarki ce inna aradna al-amanata, lalle mun bijirar da amana in ji Allah. Malamai suka ce wannan aya tana da ban tsoro kwarai da gaske. Allah ya ce mun bijirar da amana ala samawati ga sama. Da Allah ya halicci sama sai Allah ya ce ke sama ga amana ki dauka. Ga amana sama ta yi me? Ta dauka. Sama ta ce ya Allah ba zan iya ba, ban da karfin da zan iya daukar wannan amana ya Allah. Wal ard, sai aka bijirar da amana ga ƙasa. Allah ya ce ke ƙasa ga amana ki dauka. Ƙasa ta ce ya Allah ba zan iya ba, wannan harka tafi karfi na ya Allah. Allah ya ce wal jibal, duwar watsi, to ku duwatsu tunda kuna da karfi kuna da kwari ga amana ku dauka. Allah ya ce ina, su ma duwatsu fa baina an yi hamilnaha, sai suka ki yadda su dauki wannan amana. Me yasa? Saboda yi wa Allah rashin biyayya. Allah ya ce wa ashfaqana minha, sun ji tsoro ne, sun gane amana ta musu girma ba za su iya dauka ba. Sama dauki ta ce ba za ta iya ba, ƙasa dauki ba zan iya ba, duwatsu ku dauka ba za su iya ba. Wa hamala hal insan, sai Allah ya ce to kai dan adam, mutum, ga amana sama ta gaza, ƙasa ta gaza, duwatsu sun gaza, kai ko za ka iya dauka? Ana miƙa wa dan adam wa hamala hal insan, sai na daga mu yace shi ba matsala zai iya dora mashi. Dan adam sarkin karambani, dan adam sarkin garaji. Sama ta kasa, ƙasa ta kasa, duwatsu sun gaza, shi kuma yace yana daga mu ya je ya gani. Me yasa dan adam har yi wannan karambanin? Allah ya ce saboda dan adam yana da matsaloli guda biyu. Innahu lallai shi dan adam kana zaluman, ya kasance mai yawan zalunci ne. Zalunci kuma daga kansa yake farawa. Shi yasa shi dan adam idan ba ilimi da tarbiyya ta addini ta gyara shi ba, gingime min azzalumi ne. Sai tarbiyya ta mai ta gyara shi, sai ilimi da addini ya gyara shi. Ku rinka lura tun yana jariri zai fara. Mama shi tana bashi mama yana sha. Idan ya bushi iska da ya dan fara fidda haƙora, sai ya ce akan nonon mamar zai wasa haƙoransa ya ji sun yi kaifi ko ba su yi kaifi ba. Da an bashi nono yana sha sai ya kama nonon ya cije, ya runtsa ido ya yi shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa. Wannan shi yake nuna maka neco da dan adam. Innahu kana zaluman, a ɗabi'ar dan adam naturally shi dan adam mai son zalunci ne. Idan ya samu ilimi da imani suke hana shi zalunci. Ina fata an gane wannan. To wanda tun yana karami ya fara cizon ma daga tsohuwa ya fara, to me kuke tsammani wannan ya girma ya zama ciyaman na local government? Akwai wanda ba zai ciza ba? Me kuke ji wannan ya girma ya zama gwamna? Akwai wanda ba zai ciza ba? Babu wanda ba zai ciza ba. Sannan matsalar dan adam ta biyu shine jahula. Shi dan adam mai yawan jahilci ne. Zalunci san zuciya yake haifar da shi, sannan ga jahilci. Waɗannan abubuwa guda biyu su suka jawo wa dan adam aikata haka. Wace amana ce wannan? Malamai suka ce ita ce amana ta takalif. Me amana ta takalif? Sallah amana ce, alwala amana ce, wankan janaba amana ne, wankan haila amana ne, wankan jinin biki amana ne, azumi amana ne, zakka amana ce, aikin hajji amana ne, aure amana ne. Duk wayannan abubuwan amana ce da aka dora wa dan adam sai an tambaye shi ranar tashin alkiyama. Wasu malamai suka ce a amana ce ta haƙoƙi, ajiya amana ce, aro amana ne, shugabanci amana ne. Duk wani abu da ke da alaka da haƙoƙi malamai suka ce ya shigo cikin me? Ya shigo cikin amana. Idan aka ɗauki amana aka baka ga dukiya aje ko riƙe ko karbi kaiwawa ne, to wannan ka ɗauka amana ne. Idan aka ɗauki agogo aka baka amana,
sai ka cinye wannan amana, idan kiyama ta tsaya akwai wata rijiya a wutar jahannama, zurfin rijiyar tafiya shekara 70 ne, sai a nuna maka wannan agogo a cikin rijiyar a ce ka shiga ka ɗauko ka maida wa mai shi kayan shi. Haka za ta rinka gangarawa cikin wuta, wuta na ƙona ta tana babbaka ta, tana ƙara ƙasa, wutan na ƙara bala'i, sai ta yi shekara 70 kamin ta isa inda agogon yake. Da Allah gaba ɗaya hall ɗin na akwai wacce take da shekara 70 a duniya? Kenan tun kamin a haihu ku take farawa har yanzu bata kai ƙarshen wutar ba. Idan ta isa ƙarshen rijiyar ta sake ɗaukowa, sai ta yi shekara 70 bata fito daga cikin rijiyar ba. Sai ta zo bakin rijiyar za ta miƙa wa mai agogon kayanta, sai agogon ya kubuce ya sake komawa. Allah ya ce ƙara komawa ki ɗauko. Idan aka baki magana ta amana, aka ce wannan amana ce aka baki ta magana, kar ki gaya wa kowa, to ki tabbatar kin aje wannan amana baki gaya wa kowa ba. Mata, wato ku sirri na magana amana ba ku iya rikewa. Da kawata ta zo sai ta ce ke saurara ki ci, sirri ne kake gaya wa kowa, banda ke ba wanda na faɗawa. Ta ce a babu wanda zai ji, sai ta gaya mata. Ita ma tana tsallaka sai ta samu hajiya gwamma, kin san abin da ya faru? Ta ce a to fa sirri ne, kin ga ke ma dan alaƙar mu shi yasa na gaya miki. Sai ta ga ta ce ba mai ji. Hajiya gwamma tana tashi sai ta je ta samu hajiya talle, ita tana tashi sai wajen larai, larai na tashi sai wajen ta sallah. Kamin ka ankara labarin ya zagaye ka zina gaba ɗayanta, kuma duka sirri ne. Duka menene? Wannan wani irin sirri ne? Wani mai kuɗi ne, abin nan wani bawan Allah ne yana tare da matarsa, sai tsinci jaka ta kuɗi cike da zinari. Jaka zinari ne zalla a ciki. Ya zo gida ya ɓoye, yana ta tunanin wa zai ba wannan labari a duniya. Ya ce to bari ya gaya wa matarsa. Can sai tuno mata fa ba sa rike sirri, to dole ya samu wani da zai gaya mashi. Sai ce to bari in gaya mata, amma kamin in gaya mata bari in fara jarraba ta. In ta ci jarrabawa sai in gaya mata, in ta faɗi fa baki na ƙarin kafata ba wanda zai ci. Sai samu kwai, sai da ya bari, sai da daddare tsakar dare tana bacci, sai ta data. Tana farkawa ta ga mai gida ya zauna ya yi tagumi ya yi zugum. Mai gida lafiya? Ya yi shiru. Lafiya? don Allah mai ke faruwa? Ya ce ban ni da ke gani nan guri, wani abu ne yake damuna, na rasa wa zan gaya wa duniya. Ka ce to mai gida an baka amince da ni ba da wa za ka amince? Ya ce a na san ke ne da rauni, kai in je in ga miki ki je ki barbada labarin a cikin gari. Ta ce habba, wani labari ka taba bani ka ji shi a waje? Ai ba duka haka matan suke ba, na ma alƙawari ba mai ji. Ya ce sirri ne na fa bana so kowa ya ji. Ta ce wallahi ba mai ji. Sai ya ce kin ga wannan kwan? Ta ce ya ce shine sirrin. Ta ce ban gane kwai kuma shine sirri ba. Yau kwayaye nawa ake da su a nan gari? Ya ce ke baki gane ba, wannan kwan da ke gani ni na yi shi. Ta ce kai ka yi shi kamar yaya? Ya ce ni yadda kaza ke nasa kwai, wannan ma haka na nasa shi. Haka Allah ya yi ni, kullum idan na tsuguna da na ɗan yi nishi sai kwai ya faɗo guda ɗaya. Yanzu kin gan shi nan gurin ban daɗe da yin shi ba, kin ji abin nan bai ma gama hucewa sosai ba. Ta kama ta kalli kwai, ta ce yanzu kai wannan kwan? Ya ce kwarai, ɗazun da na tsuguna kina bacci na nasa shi, da zan ɗauka in ɓoye kuma dai na ga ya kamata in baki labari, amma dan Allah karki gaya wa kowa. Ta ce to yanzu na akwai tsammanin za ta rike wannan sirri? kun san me yake faruwa? Gari na wayewa ta ce mai gida zan je anguwa. Anguwa kuma ina za ki je? Ta faɗi wata ƙawata, ta ce wajen wancan zan je in dubo ta. Ya ce to Allah ya dawo da ke lafiya. Ai da ta figi gyalanta tana tahiya tana tuntube, ta gana wata isa, tana isa tana assalamu alaikum, ana wa alaikum salam, ta fara daka. Ya lafiya? ta ce ke tura kofa. menene kuma ke wata magana zan gaya miki, tura. Aka tura kofa aka rufe. Ta ce ke yau na ga bala'i, me ya faru? to fa magana sirri ce, kan gaya miki ki faɗa wata. Ta ce ya kuma wa zan gayawa? Ta ce mai gidana da muke zaune tare da shi
ta ce menene wanda kun yi shekaru da yawa tare? Ta ce wallahi ban taba sani ba sai je. Me ya faru? Ta ce ke kwai yake yi. Kwai kamar yaya? Kwai dai, kwai irin wannan na kaza, yi kwai irin wannan na kaza. Da ya tsunguna ya yi hunkura kawai sai kwai ya faɗo. Amma baka ki gaya wa kowa. Ta ce ba mai ji. Gabba ki fada. Ta ce to za mu iya kokari. Tana fita ita ma sai ta zargi lanta sai na. Kun sa abin mamaki? Kamin rana ta faɗi labarin har ya zagaye gari gaba ɗaya har ya isa gidan sarki. Sarki yana zaune sai ga uwar gida ta shigo. Mai martaba sarki, ka sa abin da ke faruwa a garin nan? Ya ce a ban sani ba. Ta ce ina wane na wuri kaza? Sarki ya ce ita ce wallahi kwai yake yi. Ta ce kuma mata ba ku da hankali. Ta ce wallahi mai martaba gaskiya na gaya maka, kwai yake yi. Kwai irin na kaza yi, in yayin kura sai kwai ya faɗo. Sarki ya yi shiru ya ce to guda nawa yake yi a rana ɗaya? Ta ce to an samu sabani, wasu sun ce a rana ɗaya yana yin guda 50, wasu suka ce 70. Shi ne ya tashi gaya mata kwai nawa ya ce yana yi. Yanzu labarin kamin ya iso gidan sarki har an samu ruwaya biyu, akwai ruwayar 50, akwai ruwayar 70. Ba a san wacce tafi inganci ba. Sarki yana jin wannan magana ya ce ashe akwai mai yin kwai a garin da muke samun matsalar kwai, maza a je a zo da shi. Yana zaune a gida ka zo aka ce sarki na kiranka. Hankalinsa ya tashi ya ce to lafiya, laifin mai ne kuma sarki ke nema na? Yana zuwa sarki ya ce mu shiga daga ciki. Ana shiga daga ciki sarki ya ce tsugunna. Bai gane mai ake nufi bai tsugunna, ya ce yawa fara. Ya ce in fara me? Ya ce kwai. Ya ce ban gane baran kai da mutum ya taba yin kwai? Ya ce kai ba masa rashin kunya, sai ka yi. An ce mana wani lokaci ka yi 50 wata ran 70, to yau 70 din za ka yi. Sai a lokacin mutumin ya gano labarin da ya ba matarsa da tsakar dare shi ne har ya zagaye gari har ya iso gidan sarki. Ya ce ranka dare ba haka aka yi ba, ka ji abin da ya faru, tsintuwa na yi. Ina so in ba matata labari, na ce bari in fara jarraba ta. Na nuna mata kwai guda ɗaya, na ce ni na yi shi amma kar ta gaya wa kowa. Ina yin kwai sau ɗaya a kowace rana. Ka ji asalin labarin. Sarki ya ce je ka zo da jakan zinarin mu gani. Ya je ya ɗauko jakan zinari ya kawo. Da aka duba sai aka samu zinarin na baitul mali ne. Sarki ya ce ɗauki zinarin gaba ɗaya na baka shi kyauta. Ya ce ka san dalili? Ya ce domin ka koyar da mu ilimi. Ilimin da ka koya mana shine mata ba su rike sirri, ka yi taka tsantsan da sirrin kawo mata. Shi yasa kullum ba ku da aiki banda neman labari a gari. Kullum aikin ku kenan. Ina da labari, samun tsegumi ya fi samun sisi. Har a makarantar islamiyya. Makarantar islamiyya fa kan malami ya shigo to in Allah ya da gulma ake yi. Wani tana shigo hajiya rakiya kin san me ke faruwa? A yarinyar nan a gidan Jummai. To me aka yi? An yi auren ta, an kawo kayan auren, sai da naje da kaina na kirga, baki gani ba abun ban dariya. Ya Cote d'Ivoire guda daya, da Nigerian was guda 3, da Niger was da Gwagushawu, ya Galilan nan babu, ya Shadda nan ta zamani babu, mai tsada tsada ya Ingila, ita ma bakinta ya kode, ina jin dai ba ma original din bace. Da mai gurguwa, ke ce ai mai gurguwa. In wata aka sake duk labarin sai ya samu gari. Kullum kuna nan banda neman kuskus da neman labari da gutsuri tsoma da tsuguni tashi, banda wannan ba a da aiki. Magana karan kanta amana ce, in aka baka amana ta magana ka tabbatar ka rike baka barbada ta ba. Amin ya rab, amin ya rab, Allah ka gafarta mana. Na'am, wasu malamai suka ce shine haƙoƙi na dangantaka. Miji amana ne a wajenki, ke amana ce a wajen miji, kishiyarki amana ce a wajenki, ke amana ce a wajen kishiyarki, ɗanki amana ne a hannunki, ke a matsayinki ta uwa amana ce a hannun shi, ɗan kishiya amana ne a wurinki, shi ma ke amana ce a wurin shi, makwabci amana ne a wajen makwabcinsa, ɗan uwa amana ne a wajen ɗan uwansa, mai gida amana ne a wajen yaron gida, yaron gida amana ne wajen mai gida, mara lafiya amana ne a hannun likita,
likita amana ne a hannun mara lafiya, masu kawo ƙara amana ne a hannun alƙali, alƙali amana ne a hannunsu, shugaba amana ne a wajen wayanda yake shugabanta, wayanda ake shugabantar amana ne a wajen shugaba. Dukkan sanda aka samu ta alaka tsakanin wannan da wannan amana ta shigo, idan ba a rike wannan amana ba sai Allah ya tambaya ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce amana inda take da matsala ba za ta ci kwalaka a filin kiyama ba sai ta barka ka hau kan siradi, sai ka hau kan me siradi. Tana kallon ka kana ta bilimbituwar ka a filin kiyama ba za ta zo inda kake ba, sai ta bari sai ka hawo siradi. Shi kuma siradi kamar igiyar shanya ne a saman wutar jahannama, yana lilo, bai kai igiyar shanya kauri ba, bai kai gashin kai kauri ba, ya fi reza kaifi, kuma lilo yake yi. Kuma nan ne inda ake tattakawa a tafi aljanna, ba wata hanyar zuwa aljanna banda wannan hanyar, kuma ƙasa wutar jahannama ce. Abinda amana take za ta bari sai kin hawo, yana lilo kina daddafawa, rabbi sallim sallim, sai ki samu amana ta tare ki, ta ce to ni ce amana da aka baki a duniya, kika ci kika cinye, to za ki ga tsiya, yi amaina ko in turo ki. An shiga matsala ko ba shiga matsala ba? An shiga matsala. Duk sanda aka baka amana yi kokari ka rabu da ita lafiya, idan ba haka ba sai ka yi karo da ita akan siradi. Malamai suka ce amma amana mafi girma cikin irin waɗannan amanoni ita ce amana ta shugabanci. Ita ce amana ta me? Ta shugabanci. Shi yasa ba kowane sakarai ake zaba shugaba ba, ba kowane sakarai ba. Yayin da kika je zaki dangula ƙuri'a ki yi zabe, ma'ana ƙuri'ar da zaki dangula shine kai da na dangula wa ƙuri'a, daga yanzu na baka amana addini na baka amanar rayuwata, na baka amanar mijina, na baka amanar 'ya'yana, na baka amanar dukiyata, na baka amanar mutunci na, duk kai nake so ka tsare mu. Shine ma'anan ka dangula masa ƙuri'a, shine ma'anan ka yi me? Da kin dangula masa ƙuri'a, abin da kike faɗi duk wannan amana kin danka mashi. Da Allah kowane jaki da doki ne za a danka wannan amana? Ba kowane sakare ake dankawa ba. Shi yasa ƙuri'a da kuke dangulawa, ku tsaya ku natsu ku ga kun samu mutumin kirki, kun zaba wanda wayannan amanoni da aka lissafa zai iya rike muku su. A baya da muka yi zaben tumun dare, duk da ba tsaba muka yi ba da tsiya-tsiya aka kaba mana, Allah ya sani mu ba mu yadda ba. Wani irin bala'i ne ba mu gani ba a cikin wannan ƙasa ta Najeriya? Wani irin bala'i ne? Kun san wani abin ban tausayi? Duk sanda musifa ta faɗo cikin al'umma, mata ku kuka fi kowa shan wahala. Kun san me yasa kuka fi kowa shan wahala? Farko dai Allah ya yi ku kuna da rauni, ƙwarin jikinku da ƙwarin ƙasusuwanku da ƙwarin jijiyoyinku da ƙwarin naman jikinku bai kai na namiji ba, ƙwarin zuciyarku ba ta kai na namiji ba, kuna da rauni. To duk sanda aka shiga bala'i, wa zai fi shan wahala? Mai rauni shi zai fi shan wahala. Abu na biyu da yasa kuke fin kowa shan wahala, Allah ya zuba tausayi a zuciyarku. Zuciyarku ba a bushe take ba, zuciyarku tana da taushi. Yanzu idan bala'i ya bala'i, mai gida sai ya gudu, ko ya barwa, ya bar mata da wa da yaya. To amma da Allah ya tambaye ku, kun taba ganin matar da wahala ta sa ta gudu ta bar 'ya'yanta? Sai dai ta zauna tare da yaran, in bala'in zai kashe su ya kashe su tare. Kuna da wannan tausayi. Ya zo a hadisi ingantacce, Aisha radiyallahu anha tana zaune a gida, sai ga wata mata ta zo gidan. Me ya kawo wannan mata? Ta zo neman taimakon abin da za ta ci. Matar tana da 'ya'ya guda biyu, 'ya'yan guda biyu kuma duka 'yan mata ne. Yunwa ta musu yawa, ba abin da za su ci, ita bata ci komai ba, yaran ba su ci komai ba. Ta zo ta ce, Aisha ki taimaka min da abin da zan ci. Sai aka yi rashin sa'a, ita ma Aisha gidanta ba abin da za a ci. To amma ga mai bara ta zo, ba za ta iya barin ta tafi haka ba. Ta shiga ɗaki, ta yi ta lalube, ta yi ta bincike, buɗe wannan kwano, daga wannan faifai, daga wannan ƙwarya. Sai Allah ya taimake ta, ta samo dabino ƙwalle 3. Dabino ƙwara nawa? Ƙwara 3. Daga zuwa sai ta miƙa wannan mata, ta ce gashi wannan ki haƙuri, iya abin da muka samu kenan. Mata ta karba, ta ce Allah saka da alkhairi. Sai ta miƙa wa 'yarta ɗaya, sai ta miƙa wa 'yar ƙwara ɗaya. Saura ƙwara nawa? Ita kuma sai ta rike guda ɗaya za ta ci.
kun ga ya kamata ita tunda ita ce babba ta cinye biyu, su kuma ta raba musu nawa, amma sai ta ba wannan ɗaya, ta ba wannan ɗaya, sai ta rike ɗaya. Kamin su gama gaisawa da ita Aisha radiyallahu anha, yara har sun cinye nasu dabino. Ta gama gaisawa ta ɗauko nata dabinon za ta ci, sai yara suka sake da gano suka ce mama ki bamu. Da ta kalle su sai tausayi ƙara kama ta, sai ta tsaga dabinon biyu, sai ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi, ita ta haƙura. in ban da uwawa zai iya wannan? Kina jin mai gida zai yi wannan? You are not serious. Yanzu ma ya taso daga kasuwar ƙauye ya barki da karta kafura, kuka da ruwa da wake da gishiri, ya bi ta teburin mai shayi, shi kadai an gasa masa kwai guda 4 da hanta ta 200, an sa albasa da biredi da rabin gwangwanin madara an bulbule mashi, an yi overdose na Pronto da Bombita da Ovalti da gudi-gudi, ya hada ya murkushe shi kadai. Kuma kamin ya baro kasuwa sai da ya cinye doya da kwai ta 200 da cinya da haƙarƙari ɗazu da rana, kuma ya taho gida yana miki muzurai, shi da zai ba yara ya haƙura. Wannan sai uwa za ta iya wannan. Iyayenmu mata Allah ya muku albarka, wannan tausayi Allah ya ƙara shi a cikin zukatanku. Aisha radiyallahu anha wannan abu da ta gani ya ba ta sha'awa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai ta bashi labari, sai manzon Allah ya ce mata inna Allah ta'ala a ataqaha bihima minan nari aw aujaba laha bihimal janna. Ya ce mata Allah madaukin sarki wannan baiwar Allah ya yanta ta saboda abin da ta yi wa 'ya'yan nan nata daga shiga wutar jahannama, ko kuma ya wajabta mata shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Wannan tausayi da ta nuna wa 'ya'yanta nan har ya kai ta aljanna, ya raba ta da wutar jahannama. Sallah da azumi da zakka sai dai su zama ƙarin daraja a cikin aljanna, amma wannan aikin shi ya bata tiket, aka bude gate ta wuce. To ku mata da kuke da tausayi ba ku ya gudu ku bayar yara, ku ke shan wahala. Shi yasa idan ka je jihohin Borno da Yobe da Adamawa, mata za su baka tausayi. Je ka Gombe sansanin yan gudun hijira ka ga abin tausayi. Wallahi sai kin yi kuka da idaninki. Mace ta ce miki ta tsallaka gawa 50 kamin ta fito gari. Ba ma sai da ya kai ga mata ke sallar jana'iza, maza an kashe gaba ɗaya sai wanda ya gudu. Mata zalla aka bari da yara. Limami ya sallar jana'iza ta ce ta sallaci gawa 999, 1000. Mata suke tona kabari, ba za su iya tona wa kowa kabari ba, inda aka tona rami sai a tura gaban mutum 20 a mai da ƙasa. An basu da yara, sai yunwa ke kashe su tare da yara. Akwai wanda yana ba mu labari, sai da ya kaman zai hauka, kaman ya tabu, sai da ya kwana 4 yana gudu a daji, ana neman shi za a kashe. Ya zo gindin wata bishiya, ya ce ya samu mata sun fi 40 a gindin bishiyar, duk sun mutu. Ya ce kuma da ya duba ba wacce aka harba da bindiga, kowace yunwa ce ta kashe ta. Sun rasa inda za su yi, suka sami bishiya suka ce mu zauna nan mu jira mutuwar. Ba abinci ba ruwa. Ya ce da ya wuce gaba abin da ya fita da masa hankali, gindin wata bishiya a daji ya samu su mata guda 3 duk sun mutu, yunwa ta kashe su. Yunwa ta yi me? Ta kashe su. Ya ce abin da ya tada masa hankali, ɗaya daga cikinsu tana da jariri, tana riƙe da jaririn ta mutu har ta kandare, shi jaririn bai mutu ba, sai kuka yake yi, sai ya kama nonon uwar ya tsotsa, ta mutu nonon ya sandare, in ya tsotsa ya ji ba ruwa sai ya fashe da kuka, in ya kuka ya gaje ya sake kama nonon, in ya ja ya ji ba ruwa ya sake fashewa da kuka. Wannan bawan Allah da ya kwanta bacci da ya rufe ido sai ga wannan jariri yana kuka, yana shan nono, yana ihu, yana kuka, sai ya firgita ya tashi zaune. Maza an gudu an basu. Yan mata za a shigo cikin gari a kwasa, ba ruwansu da yar wace ce. A da yan mata kamar 40 ko 50. Yar ka budurwa kana magana kai ta ɗakin miji, wani katon banza ya dauke ta ya shiga daji da ita, ba ki ƙara ganinta. Ko ta yadda a ita zina da ita ko a jefa ta rami. Rami ake tonawa mai zurfi, duk yarinyar da ta ce bata yadda ba sai a jefa ta ciki, ba abinci ba ruwa har ta mutu cikin rami. Yayin da za a jefa ta cikin ramin za ta samu gawa sama da 20 ko 30 ta yan mata yan uwanta duk sun mutu. Warin gawar kadai ya isa ya kashe ta. Ga duhu ga rami ga ba abinci.
ta yi kuka har ta gaji, uwarta na can na kuka, babanta na can na kuka. Wannan shine bala'in da aka yi ta fama da su a wasu wurare, kuma ya gangaro Allah ne ya takaita, da ya iso Katsina da ba a dakatar da shi ba. Allah mun gode maka da ka sallame wannan mutumi, wannan azzalumi da ya bari aka yi ta cutar mu ana zaluntar mu. Allah mun gode maka da ka kore shi, domin sai da muka yi ta kuka muna addu'a, mun yi kuka mun zubar wa Allah hawaye, muna dawafi muna kuka, Amina muna kuka a Arfa. Ka je Arfa ka gani inda yan Borno da Yobe da suke, in ka je kowa da Qur'ani a hannunsa kuka yake, yana Allah ka ji kanmu ka ji tausayin mu. Kun san abin da zai baku haushi, wasu matsiyata kuma suna nan saboda kujerunsu da dukiyarsu da jin daɗinsu da 'ya'yansu sun yadda wannan bala'in ya ta hawa kan musu, suna jin daɗi ba su da matsala. Wai sai yanzu Allah ya kore shi, wai za su zo su ce to mu ma muna tare da ku, ni karan kaina kawai saboda sai rena mutane hankali. Duk wanda ke tare da wannan matsiyaci ku sallame shi, ko ba ku gane karatun ba? Duk wanda ke tare da wayannan matsiyata ku sallame shi. Tunda dai sun goyi baya, sun amince, sun yadda a kashe mu, a wulakanta matanmu, a wulakanta 'ya'yanmu, a tozarta mu, a zo har cikin masallaci ana sa mana bom. Yau mun wayi gari in ka je masallaci za ka shiga sai an caje ka. Ƙarya nake? Har masallaci. Shugaban kungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau kansa in zai shiga masallaci sai an caje shi. Masallaci ba, liman in ya zo zai shiga dole yan agaji sai sun caje. A ce liman ka zo ba shakka lokaci ya yi, to tsaya daga nan, sai a ɗauko wannan indicator sai a fara, ko ku santa wata 'yan sanda sai a fara shashafawa, to liman baka riko ban baka da iya shiga cikin masallaci. Ya kai ga liman ma ba a yarda da shi ba. Kuna ganin ga masallar za ta yi? A Kano tun da aka sa bama-bamai a masallacin Juma'a na sarkin Kano, sarki Muhammadu Sunusi, akwai wanda har yau ba su ƙara zuwa masallacin Juma'a ba. A masallaci aka girka bama-bamai sai da aka kashe sama da mutum 300. Mijinki ya wanka ki fesa mai turare, zai tafi masallacin Juma'a, ya ɗauki ɗanki ya mar wasa, ya ce jira ina dawa, ya kama hannun ɗaya ɗan ya ce wannan yana da wayo, tare da shi za mu yi masallaci. Kina murmushi kina fara, ga mai gida ga ɗanki an tafi bauta, sai a dawo miki da labarin an sa bom an kashe su gaba ɗaya, ga gawokin su an zo da su. Kina ƙaunar mai gida, kina son shi, ana zaman lafiya da ɗanki, kin je an sa bom a masallaci an kashe su, wani irin bakin ciki zaki dawo da shi? Daga rana akwai wanda masallaci ma ba su ƙara zuwa ba, da an ce ka je masallaci ya ce cabdi, haka nan mutum yana zaune lafiya ya jawo kan shi, Allah dai dawo da ku, mu ba mu zuwa. Daga nan sai aka fara dawowa ana sawa a kasuwa. Kenan me ake so mu yi? Kasuwa mu gagara zuwa, makarantu aka rinka bi ana dasa bom, haka ne ko ba haka ba ne? Kenan me ake so? Babu zuwa kasuwa, babu zuwa makaranta, babu zuwa masallaci, ga talauci, ga jahilci, ga rashin addini, bayi ake so a mai da mu gaba daya. Amma kuma wani matsiyaci saboda duniyarsa yana tare da su, so yake a ci gaba. Ran da aka ce wannan matsiyacin ya faɗi a zaɓe, duk wayannan da kuke gani ranar ba su yi bacci ba saboda bakin ciki. Tun da mai gida ya faɗi, to mu kujeranmu ba mu san makomarta ba. Allah ya sa makomarta wutar jahannama. Kar Allah ya sa ku san makomarta. Muna farin ciki Allah ya raba mu da jaraba, su kuma suna nan suna bakin ciki. Kuma sai yanzu sannan wani sakare ya zo, wai ana raba mata wai kwalaben man shafawa da turmin zani da maganin sauro. Ke saurara, shi wannan matsiyaci shi ne sauran da ya yi shekara 8 yana shan jininki. Maganin sauro shi ne ki sallame shi. Wa ana raba wa mata su ba da ƙuri'a, wasu ana ba su 1,500. Ta ce to 1,500 fa, kin ga kudin kosai na safe a sama 50 wata daya, to ki ci kosan wata daya a halakar da ki. Wancan zaben da aka yi na baya abin kunya, akwai waɗanda wai kankana aka ba su, sai ka ce mayya, wai kankana. Akwai wanda aka ba da indomi,
wale da indomi aka ba ta jefa ƙuri'a ta ce ke dan indomi nan sai dai mu ji ana magana ban taba ci ba yau Allah ya kawo rana mu ma za mu taba to na me Allah ya sa in kin ci cikin ki ya kulle a je asibiti a samu likita na yajin aiki. Allah ya sa miki amarya kakkarfa wacce kullum sai ta kada ki tunda da aka haɗa kai da ke aka cuce mu. Kun gane karatu? Wasu cikin koyi wai ƙuri'a ta riga ta aikin ta ya ƙare. Wa ya ce miki ƙuri'a aikin ta ya ƙare? Ke babban shaidan kika jefa. Akwai shaidan na tsakiya, akwai ƙaramin shaidan. Kina jin kin kori babban shaidan kin ban na tsakiya kin zauna lafiya? Dan ƙaramin ma sai haifar miki da matsala. Ko ciya mana local government in zabe ya zo ku zabi mutanen kirki. Ku zabi mutanen me? Waɗanda ba haɗa kai da su aka zalunce mu ba. Ke kika san yan takarar da aka tsira Katsina, amma duk wanda da su aka haɗa kai aka kakkashe mu aka cuce mu wa'annan shekaru ki tabbatar da kin kai su ƙasa. Saboda haka ranar zaɓe kowa ta fito da katinta. Layi in daga nan ya kai caranci karki damu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا
لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a kuma cikin wannan gari na Huntuwa, a kuma cikin wannan jiha ta Katsina, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Jiya an gabatar da wa'azi wa maza duk da cewa ɗimbin mata sun samu halarta,
amma aka ga ya dace a shirya wa'azi da rana saboda 'yan uwa da iyaye mata, kuma labari ya same ni ta hanyar ingantacciya sanadiyar mai sanarwa ya ba da sanarwa jiya cewa wa'azin za a fara karfe 9. wasu mata sun dako sammako wata tun karfe 8 sana nan. tun jiya lokacin da na samu labarin an sanar da wa'azi karfe 9, na ce a samu maluma a turo su fara wa'azin karfe 9 saboda kamin mu iso zai kai kusan karfe 11. to na ji daɗi kwarai da gaske da na zo na samu maluma suna gabatar da wa'azi, kuma ɗimbin mata ana zaune cikin natsuwa ana saurarawa. gaskiyar magana tahiyya ta sunna a Najeriya a ɓangaren mata babu yadda za ka iya yi baka ambaci matan Huntuwa ba. shi yasa kullum shugaban majalisar malamai na jihar Katsina Malam Aminu Liman nakan taya shi murna, nakan ce kun yi aiki kuma Allah ya sa wa aikin ku albarka. Huntuwa tana cikin garuruwa da ke gaba-gaba a Najeriya. duk sanda aka sanar da wa'azi na mata, idan ka fito filin wa'azin sai ka ga kamar daga sama aka rinka zubo matan, ba daga gidaje suka fito ba. akwai sanda na taba zuwa wa'azi da ɗaya daga cikin iyalai na nan Huntuwa da Alarama Nasiru Gwandu, saboda tsabar cincirin da mata da suka halarci wa'azi, mata ta tabbata a cikinsu sai da aka yi awa ɗaya kamin a gano ta. so in banda Huntuwa babu inda za ka samu wannan. matan Huntuwa yana addu'a Allah ya muku albarka, Allah yi wa mazajenku albarka, Allah yi wa 'ya'yanku albarka, Allah yi wa iyayenku albarka, Allah yi wa kishiyoyinku albarka. to dama haka lamari na addinin musulunci yake. Islam ba addini ne na maza zalla ba, addini ne na maza da mata.